mu a matsayinmu a jam'iyyance mun ji daɗi kuma mun samu ƙaruwa, kuma jam'iyyar APC ta ƙara ƙarfi, kuma domin an ba ɗan jam'iyyar mataimakin gwamna, wanda wannan ya nuna cewa majalisar dokokin jihar Zamfara ƙarƙashin shugabancin honorable Nasiru Ma'azu Magarya sun sa abin da suke, kuma majalisa ce tsayayya mai ƙarfi wadda duk wanda ya sa ma dokokin jihar Zamfara ko ya ci amana ko ya zalunci ba za ta bar shi ba, in dai doka ta ba ta dama ta hukunci za su yi hukunci, wanda dukkan mutane al'ummar Najeriya da jiha da kowa shaida ne. Akwai lamarin da ake ganin na cewa wato suna da umarni daga kotu na dakatar da duk wani abu wanda ya shafi yunkurin tsige mataimakin gwamna, amma ana ganin majalisa da ma daukakin wato babban mai shari'ar jihar Zamfara duka sun sanya kafa sun yi shuri da wannan lamari. Ai kai wannan labari, wannan magana ma idan ka ji ta ya kamata ka yi dariya. Duk wanda ya san da Kulu Aliyu a tarihin aikin ta na shari'a da ta yi ba ta taba saba ma umarnin kotu ba ko wani abu, ko ta ci zarafi ko wani abu. Duk abin da za ta yi su kan ka'ida da dokoki. Abin da bai sani ba shine interim order tana lapsing ne kwana 14, kuma yana kiran kansa lauya ko kuma lauyan da suke tare da shi. Idan ta yi lapsing kwana 14 any interim order, to ana sake koma a nemi wata kwana 14, wanda kuma wannan wurin da suka je suka nema oda ce wadda ta wancan farko ta invitation da majalisar dokoki ta tura masa tun shekarar da ta gabata a shekarar 2021 a watan 7 suka je suka nemi wannan a Federal High Court da ke Abuja cewa kada majalisa ta gayyace shi a wannan lokaci. Ba magana impeachment bane, ba magana tsigewa bane, wanda idan ba za ka manta ba kuma idan za ka tuna maka ko ranar 14 ga watan Fabrairu dinnan da muke ciki sun sake sa ƙara a wata babbar kotu da ke Abuja na cewa a dakatar da wato abin nan. Akwai wata babbar kotu Federal High Court 5 da ke Abuja inda suke neman cewa a dakatar da majalisar dokokin jihar Zamfara ko ta ba su umarni cewa a dakatar da wannan shiri na tsigewa, inda wanda ya wakilce su a wannan shari'a wani ne wanda ake ce ma Chief EC Okala, wanda shi ma SAN ne, ya nemi da cewa wannan kotu da ta bayar, kotu ta hana ta kiya, wanda shi mai shari'a na wannan kotu Justice Ian Eko ya ce a'a ba zai bayar ba, domin wanda ke kare jam'iyyar APC da kuma majalisar dokoki a wannan shari'a shine Chief Mike Zukume, wanda shi ma SAN ne, ya faɗi dalilansa da komi, wanda aka ɗage wannan zama na wannan shari'a sai 10 ga watan March da za mu shiga domin ci gaba da sauraron wannan shari'a. Kaga idan wanda bai sani ba, soja suna da court order, babu wata court order da su interim order ce, kuma interim order kamar yadda masana shari'a suka ce tana lasting ne kwana 14. To maganar su ce wai suna babu abin da ya shafi maganar impeachment da court order ko babu ko daya a jam'iyyance mun sani, kuma sun sani dukkan masana shari'a sun sani a Najeriya. Lamarin da ya shafi kalamai musamman na gwamna shi tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara da ya bayyana cewa ba jagorancin jihar Zamfara kamar ana yi karazu. A shi ke yi karazu ne domin abin da suka saba ne, abin da suka iya ne. Bai san ma ya ake gwamnati ba, bai san me ake ce ma gwamnati. Game da ya san abin da ake ce ma gwamnati, abin da ya ofis ɗinsa ko ɗan firamare su ka ɗauko haka ba zai wannan abin ba. Domin an ce ga tsari, ga doka, ga da ake kashe kuɗi, ga da ake aikin gwamnati, babu ko ɗaya wanda suke yi. Iyaka abin da suka iya a cire kuɗi, a kwashe kuɗi. Shi wannan wanda ke magana, wanda ke cewa shi abin nan GPS ɗinsa ne, shi ake ba kuɗin, ake sa account ɗinsa a kwashe daga asusun gwamnati zuwa asusun sa, sannan shi kuma ya kashe kuɗin ya ba shi su raba. To shi yasa kake ganin duk waɗannan abubuwan da ake ta yi. Sannan kuma ina tabbata maka muna kira ga hukumomi masu kula da amundahana da cin amanar ƙasa da su binciki shi yanzu mai girma tsohon mataimakin gwamna da kuma shi principal private secretary ɗinsa wannan Umar Gengel, domin me shi dole hito ya kare. Ai duk wanda ke office da ba shi dai bane ma'aikaci, ba shi dai bane tare da shi, amma da yake tare da shi suke kashe mu raba. Sai yasa duk inda kake yake kun baki
yake duk wannan abin, domin babu wani wanda ke amfana da ofishin mataimakin gwamna lokacin da shi Mahadi yana mataimakin gwamna kamar shi Umar Ginga. Shi ke kashe kuɗin, shi ake bawa, shi ke komi. Ya hana famanin sakatare ya aiki, ya hana SA ya aiki, ya hana darakta fanin ya aiki, ya hana DA ya aiki, ya hana protocol ya aiki, ya hana press ya aiki, ya hana maintenance ya aiki, ya hana YS na wuri ya aiki, kowa da kowa ya hana ya aiki. Tun haka dole ya ce wannan abu, kuma yanzu lokaci ne na ya biya abin da ya yi, domin kuɗin da ya ci dole ya biya su yanzu zai ba da kaya domin ya kare, kuma wannan ba zai fidda shi ba. Ina tabbata mai cewa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana dukiya ba za ta bar shi ba, kuma muna kira gare su da su neme su kama shi domin ya kawo dukiya al'umma da ya kai. Majalisar dokokin jihar Zamfara a Najeriya a yanzu babu majalisa mai ƙarfi wata sa abin da ke irin ta jihar Zamfara, domin cikin kashi 100 dukansu su da suke 'yan majalisa 24, ina jin wanda yake dattijo wanda ya kai wasu shekaru masu yawa, ina jin da wasu mutum ɗaya ko biyu ba, dukkansu matasa ne masu ilimi na addini na zamani, wanda dukkansu idan za a haɗa su da shi su zauna ko a jami'a ko a wani wuri su yi aiki ko su yi karatu, ya san sun fi ƙarfin shi. Kaga mutum da bai ce masu ai jahilai ma, ai hankali bai mata so ba, kuma ka san addini ya koyar da mu, musamman addinin mu na addinin Islama, duk wanda ka ji ya ce wani jahili to shine jahili. To don haka ba za mu ga laifin shi don ya ce haka nan, mai yiwa shine akan wannan layi sai yake irin wannan magana. Amma dai matasa ne wanda suka sa abin da suke yi, kuma suka nuna musu lalle sun sa abin da suka bi dokoki da dokar kasa ta bayar da kuma yadda ake yi, suka tsige mataimakin gwamna domin ya sa abu dokokin kasa da dokokin da dokar kasa kamar yadda constitution ya bada. Sun bugi kirji da cewa fa wannan gwamnati yanzu da kuke cin kajiyar ta, kuke cikin ta a halin yanzu, kuma kuka yi jifa da su, kai bacari da su ne asalin asasin da suka adata, domin mataimakin gwamnan shi ya samu kurku 26,000 da wani abu a garin Gusau, inda yake bugun kirjin da cewa ko gwamnan kansa ƙuri'ar 3,000 kacal a mazaɓarsa. Kana ji malam Abdullahi, shi bai ma san me ake ce mai siyasa ba. Ai dibi mutum lima ya mashi wannan magana ma, ai magana ce ta rashin da'a da rashin da ya ce gangan da raina mutane. Matawalle yana siyasa tun 1993, yana cikin waɗanda aka zaɓa zuwa majalisar ƙasa under UNPP kafin lokacin da Abacha ya karɓi mulki aka rusa. Sannan a tarihin siyasar jihar Zamfara ba za ta cika ba Matawalle. Tun 1999 da aka dawo ake gwagwarmar siyasa da shi, ya ci maradu, ya ci bakura, ya ci maradu, ya ci bakura, ba ɗaya ba ba biyu ba uku ba a majalisar ƙasa. Kuma da ya zo wannan gwamna, shi da kake magana da shi yake cewa wannan magana mazaɓa ce ta Sabon Gari ma da yake magana balantane shi. Sannan in ba zama da ita suna magana a social media da wannan media ba, wa ya san shi ma a tarihin siyasar Zamfara? Ko mai gidan nasu da suke bi wanda suke so a siyasa ya taɓa cin wani yin su a siyasance? Ai ko wanda suke bi a siyasar ba, shi bai taɓa cin kwakwalin yin su, kuma ga an ko shi kawai an ciki kawai ya zo yana takura jama'a, suna kwashe dukiya al'umma, ayyukan da ya kamata a yi a ba mutane a ofis din su ba su. Masu siyasa a Zamfara an san suwaye 'yan siyasa, waɗanda ke siyasa suna da suna siyasa, waɗanda ba 'yan siyasa ba wanda su zo me ake cewa a raka abin shata a sha kiɗa, ne ake cewa abin shata a sha kiɗa, su ne kawai. So wannan labari ne irin nashi, domin bai san ma me ake cewa siyasa ba. Ya shigo siyasar make ya haƙuri su bi ake siyasa, su yi koyo makaranta siyasa fiye da shekara 20, tun 1999 da ake siyasa da ni. In ka ajiye ni a nan jihar Zamfara kawo tsohon yanar da Allah a ka da shi, balanta ne har su zo suna magana mai girma gwamna wanda sanan dan siyasa ne a Najeriya. Ko ina ya yi kwamitota a majalisar ƙasa, ya yi kwamitota a zaɓuɓɓukan shugabanni na ƙasa, ya tsaya takarkari, ya yi takara wajen so nawa, ya yi takara ko 6 a Najeriya a zaɓuɓɓukan da ake a ƙasa. Babu siyasar ta zuwa da mai girma gwamnati da bai takara ba tun da aka dawo 1999, babu wannan. To shi ya ma taɓa ko cin zaɓe ya yi ba in nan matan lambace bai aka zaɓe shi mataimakin gwamna. A je kofar gida ko tsamiya
na nan jiyare ka je ka ɗauka gani ƙuri'a suke samu a wurin. Waɗanda suka sa ma yake magana ƙuri'ar da aka samu a Gusau su malam wakala suna a zaɓi Matawalli suka canza zaɓen da ya rana. Akwai tsohon shugaban karamar ko mulki na Gusau su Ibrahim ku da su suke da gurmaya ta Najeriya, amma kai kike zuwa na wannan magana. Kuma in bai sani ba ya sani ko 2011 da aka yi guguwar siyasa a jihar Zamfara Matawalli shi ɗaya kamar yin tarayya da yake zaɓe ba tare da hannun kowa ba tare da tsawon kowa ba, taimakon Allah ne da kuma ƙwarewa da sanin siyasar yadda ake yi. Shi yana mai gidan nashi da yake biwa lokacin da ya zo fara kamfen wa in ka tambaye shi ka ce maje duk da suka yi suka mishi akwai korafi sai ce a kira musu koyi ba za a nemi korafi ma zuwa zauna da shi ba bai ma sa abin da ake ce ma korafi ba, ya ɗauka korafi mutum ne. Wannan shine dan siyasa, wannan shi ke cin zaɓe, ya bari an goya shi to yanzu an sauke shi, dama goya shi akai to an ajiye shi, in na shi da yake ci yana cizon ta yana kwantata daga baya to ta ajiye shi.